والصلاة والسلام على الرحمن الأكملان على خير خلق الله سيدنا ومولانا الفاتح الكاتب وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ni gani nake da za ku kyale ni kar in mantar da ku abu mai kyau da abin da yake ba wani ingantacce ba, domin anya abin da aka gina yana da kyau, amma zan taƙaita ƙwarar gaske. Khalifa Allah ya saka da alkai. Dole sai na taɓo daga inda Khalifa ya yi kafin in wuce. Alƙur'ani shi ne littafi mafificin littafin da Allah ya saukar cikin littafi 114. Littattafan da Allah ya kawo wannan na Allah ne wannan na to Alƙur'ani shi ne ya fi kowane littafi. Annabawan da muke da su 120 da wani abu wanda 25 ke cikin Alƙur'ani babu kamar annabi Muhammad. Kai yan uwa mu din al'ummar annabi Muhammad, mu ma din giredi ne ba photocopy ba ne, domin an ce kuntum khayra ummatan ukhrijat lin-nas. Mun fi al'ummar annabi Adam, mun fi al'ummar annabi Musa, mun fi na Isa, mun fi na Wani, mun fi. Dalilin ne yasa muka fi littafin ya fi na kowa, annabin ya fi na kowa, ko wani fi kowa. Shoti jari yadda malam ya faɗa shekara 7 ba ya haddace alƙur'ani. Wallahi ka je ka duba duk tarihin da zaka duba, duk hadisan da zaka leƙo, wallahi ba wani ɗa ko a zamanin manzon Allah, ko zamanin Abubakar ko Umar ko Usman ko Aliyu Haidara, ba a samu wani ɗa da ya haddace alƙur'ani ɗan shekara 7 ba sai zuwa shoti jari. Tarihi bai zo da wani ɗa wanda ya wannan ba, shi ne na farko ya haddace alƙur'ani da ƙaramin shekaru. Wannan ai babban alaƙar mu ne da alƙur'ani. Wannan 'ya'yan nasa da jikoki duk sun haddace alƙur'ani. Shoti jari yana jan hankali, ya ce duk ɗan ɗariƙa lafiyayye mai lafiyan hankali, mai lafiyan hankali kuma malalaci a ɗariƙa, to ya zama na duk kwanan duniya ka karanta izu biyu na alƙur'ani. Wannan yana cikin sharaɗin ɗariƙa, saboda kar ya zama baka da alaƙa da ƙur'ani. Kullum kar ka kasa izu biyu cikin alƙur'ani, yana daga cikin kashe da shi tijjani. To ku a nan garin an ana karatu da safe, da kuna sauka mai zai inda kuka lalace ba, an rage ƙur'ani yana nema ya gagare ku, to me za ku duk juma'a ba haka yi, amma yanzu kuna sauka. Allah bai ba ku lafiya. Ai ya kamata saukan da ake a riƙa yi, wannan alaƙar ɗan ɗariƙa da alƙur'ani daga mai ɗariƙan ne mai na mushuti kenan, bai da wani abin da ya ce masa alƙur'ani. Duk wanda ya ɗauko wani littafi ya ce maka yan ɗariƙa suna da wani abu da ya fi alƙur'ani, ka ƙayyata shi ka nemo yan ɗariƙan a nuna musu, ko abin da ake ɗauka cikin jawabin ma'ani ai rashin fahimta. Shi ko wannan abin kamar yadda Khalifa ya faɗi, wato wani mataki ne. Misali ranar Laraba sai ka ɗau buhun masaranka daga Tandama za ka sami naka, da ka je nan jeji sai ka tadda farashi mai kyau sai ka sake ta a wuri. In wani ya zo a kan wannan farashin za ka zai sayar, wucewa zai, amma shi ma da ya je a goma sai ta da wani farashi sai ya saki. In wani ya zo ya saki sai ya kai ƙoƙoniyar ita ce sami naka. Akwai iman hawa mataki har ka kai inda za ka tsaya. Kuma yan uwa wannan zikirin da muke, wannan zikirin ina ga kila shi ne gabatarwa yana sai dan maimaita abin da ya faɗa ne a maskawa. Dole a littattafan da muke da suna hadisi akwai kamar Buhari, ban ji ba. A sahur kutub duk wani littafi na hadisi akwai kamar littafin Buhari. Na ji kun yi shiru ne inda shi ku kawo mu. Littafin Buhari akwai, in za a yi magana hadisan manzon Allah wanda aka yi ƙoƙari aka fitar da mafi yawan gurɓatattu, aka kawo da hadisai masu tsafta, akwai kamar Buhari.
duk da dai mu ne ba a ciki akwai muna kalubalen da waɗansu hadisan dan mun aka taba annabi to kuma Buhari ma watsar da shi zani duk wanda ya taba annabi mu da shi kada babu iyaka to koma cikin Buhari a sifilin farko na Buhari dan girman Allah dan uwa ka duba Buhari ka koyo da daddare ko gobe da safe akwai wani shafi ban sani ba ni dai na shafi 33 in shafin bai ne ba ka duba babu zikir ba'da infirad min al-maktubati sunan babu kenan babu yin zikiri bayan an gama sallah babu zikiri ba'da infirad min al-maktubati babu zikiri bayan an gama sallah bayan an yi ne in an gama sallah ayi ne ayi zikiri ko to a Buhari ne in ka ga ɗarika suna yi a Buhari ne su gama sallah su zikiri Buhari ya kawo mana Abdullahi dan Abbas shi ne yake gaya mana cewa urifa in qira as-salatu fi masjid rasulullah bishti'al dhikr muna gare an gama sallah a masallacin manzon Allah in muka ji zikiri ya daga in ji Abdullahi dan Abbas kuma a littafin Buhari ba a jawahir ma'ani ba ba a littafin wuri ba a littafin Buhari urifa ana tare da ni urifa in kira as-salatu fi masjid rasulullah bishti'al dhikr muna gane an gama sallah a masallacin manzo Allah an muka ji zikiri ya daga idan Buhari ya kawo wannan da Allah suwaye bayan sai sallah suke zikiri ban ji ba suwaye suke zikiri bayan an gama sallah idan mutum ya zai ce haramun ne waye babban dan haramun Buhari kenan a wajen shi in kama ka ce bid'a ne waye babban dan bid'a Abdullahi dan Abbas wanda annabi ya masa bishara da aljanna shi kake cewa dan bid'a mu ba mu dan mun koya ne annabi shi ma shi tijari ya tare ne ya gani ne ya dauko ba shi ya karzo man barata aka bai inda ya karzo man Buhari a littafin Buhari an bayyana wannan ko nan na tsaya malam Sabitu na biya idan dan ƙara a Buhari sai wallahi billahi la ilaha illa wa jama'a maganar ɗariƙa na rantse muku da girman Allah ba a zuwa littafin kowa daga alƙur'ani da Buhari ake gamawa ba a shiga littafin kowa a Buhari nan wannan hadisi in ka 200 da wani abu ne a sifili na biyu ya yiwu ya saba babu zikiri babu halkan zikiri a Buhari idan ba ka da shi dubar ya salihina babu halkan zikiri shi na faɗa ran mutane sun zo wajen annabi Muhammad sai suka tada ana zikiri ɗaya ya zauna ɗaya ga gurin zama ya zauna ɗaya koma gefe ɗaya ya tafiyarsa da Allah yanzu muna zikiri muna magana to a wajen annabi muka koya Buhari ya ce falamma farahu yayin da suka gama ƙalan nabiyina Muhammad annabi Muhammad ya ce ala ukbirukum bi salasati nafarin ladina ja'u ko in ba ku labarin mutum uku ne da suka zo me za ku ce ba mu labari ya rasulullah ce fawahidu fa'awa ila Allah fa'awahu Allah fawahidu tastaya an yadrika nasu fasta Allah an yariko binari fawahidu fa'arala Allah alai mana arala an zikri fa inna lahu ma'ishata banka wa nashiru yawm al-qiyamati ama qala rabbi lima shatani ama wa qad kuntu basira qala kadhalika atakra ayatuna kaza al-Qur'an ne da halka yana jama'a in an ce an yi halka a masallaci me za a yi zikiri in an ce a yi sahu a masallaci me za a yi to manzon Allah yana cikin halka da'ira a masallaci ya yi halka a masallaci waɗannan mutanen suka zo ba da wannan labarin riyali sali na nan wannan sufili na tsammanin da na biyu za ka tadda wannan abin a rubuce lafiyayyen magana tana nan kuma
ba yadda za a yi taɓata, babu yadda za a ce a Buhari ne da shi naka babu, kada ba zai yiwu ba. So da haka waɗannan abubuwa ne da muke taƙaita su kwarai. Mu alhamdulillah in ka zo ɗan Alhaji Malam Ɗahiru Tandama shi ne mai da'ira a masallacin Juma'ar. Ina ma Ɗahiru Tandama yau ma shi yace a sanar da zikiri a Tandama, shi ke da da'ira a babban masallaci. In ka je gidan liman muna da babbar da'ira, in ka je gidan magajin gari muna da babbar da'ira. Idan ka tafi in ci gaba ko wanda ne to mu dawo ta nan gefe, in ka je gidan mai wa'azi akwai da'ira, idan ka je gidan mai kube akwai da'ira, idan ka je anguwan Dukawa Allah ji ƙara ji garba ɗansa muna da da'ira. Idan ka haura yana ɗan kaɗan ne nake taɓa. Idan kai gaba za ka je ka tadda da'ira a gidan mai kayanci, za ka tadda da'ira gidan Malam Babba, za ka tadda da'ira gidan Musa Beza, za ka tadda da'ira gidan Malam Mas'udi, za ka tadda da'ira, za ka tadda da'ira, za ka waɗannan da'irorin da aka kafa ana yi wallahi ba a kafa su da jahilci ba, kuma ba a ajiye su cewa wannan ba ban gama faɗa ba ko sarki na ba ya ji gyara na domin na yi tsallake. Allah ta mutum ya jura da ji. Allah ya ji ɗan Malam Sale, Allah ya ji ɗan Malam Sale, Allah ya ji ɗan Sarki Mamman. Bayan da'irar da take tsohon masallaci, Sarki Mamman mu yana maulidi, Malam Babba ne jagoran maulidi. Waɗannan abubuwan dukansu ba za su zama kawai a banza ba. Wannan da'irar da ake a masallaci a yi zikiri, na rantse muku da girman Allah, wallahi summa tallahi Allah yana so. Kuma dalilolinsu shine a Alƙur'ani. Wani abin da muka yi kamar da Khalifa ya magana, tsalle muke saboda ba lokaci. Duk wannan maganganun cikin littafin Buhari za ka same su. Ni mafi yawa ni tun daɗewa ba na maganin ɗariƙa a littafin ɗariƙa. Nakan yi maganar ɗariƙa ne a littafin Buhari da Muslim. Ka ga ka zo littafin Muslim? Me Muslim yana cewa idza da'a ahadukum ila walimatin falyajib fa in lam yajid faqad asalla wa rasul, yace walimatan ursin aw aqiqati. Idan ɗayan ku ya gira ɗan ɗayan ku ga walima ma zai je, inda je ba ya saba wa Allah. Waliman aure ne ko na suna, waliman aure ko na suna a Muslim. To duk irin waɗannan abubuwan gaba ɗaya ne kuma malamai suna yi, ba su ɗauki wani abu wanda ba shari'a ba suka yi. Mai girma ka tuka Allah ya saka da alkhairi, muna alfahari da kai kwarai, wallahi muna alfahari da kai kwarai ka tuka. Allah ya tsare mana kai, Allah ya raya zuriya, Allah ya sa a gama lafiya. Duk waɗannan wuraren babu wani abin da za mu yi wanda ya shafi wannan bashi. In ka gaba nan kawai ya yi tafiya ne, in da ya gaba nan to tafiya yi. So da haka ni ina son in tabbatar muku yan uwa, musamman mutanen Tandama, waɗannan wuraren mun buɗe da'ira a can, mun buɗe da'ira a Tandama a wannan masallacin na zikirin Juma'a. A rika zikirin Juma'a kuma Malam Brother ku bar su buɗe lasfika su yi zikiri a lasfika. Saboda zai jawo, ai muna sa lasfika ne don zaburar da waɗanda suke da rauni. Sai da haka wannan aikin duk wanda yake jin ba haka ba, ni abin da nake cewa kamar yadda Malam bane, ai dole a gurin musalla, dole kowane musulmi sai ya yi sallah. In yace ba zai sallah ba ka yawa, in yace ba zai azumi ba ka, in yana da kuɗi ya ƙinwa haji ka, a kar ku faɗa da yawa fa ko masu kuɗin sun sai da haka duk waɗannan kan, amma in mutum ya ce ba zai ɗari ƙashe tijani ba to sai ne ba dole. Wa man sha'a takaza ila rabbihi sabila, ai ba dole, ba wanda aka ce dole, amma kuma ka ce kafirci ne ba musulunci bane haramun ne, wallahi ana nan da kanka zaka dawo ka fasa. Mutum ne suka tsitsi da ɗan ɗariƙa yanzu suka dawo suka ce wani shehu ba su fasa ba da yawan su.
da yawa sun kace ɗan ɗaka kafirai za ce wallahi bai yadda ba da kansu duk mai shiga social media yana ganin waɗannan abubuwa. To tun da safe ka nemi koko ka karya, in ka bari rana ta take wallahi za ka fara ganin hajijiya. So da ka fi waɗannan abubuwan da ake yi, ina roƙon bayan Allah da suke da alaƙa da wannan masallaci karatun nan na alƙur'ani da Allah a bashi muhimmanci da ake da safe. In ma kuna ganin safen yayi ne, ku roƙi manyan a canza lokaci da ƙila za ku zama. In ya muku safen ne da wuri, amma da safe ne da safe ake kama fara. Amma da hankali kuma zikirin juma'a a sa sufika a rika zikirin juma'a a wannan masallaci namu mai albarka, yadda hankali zai rika ɗauka wanda ya makara ma zai mazai ala bi zikirin lahi الذاكرين الله كثيرا والذاكرات واستجل بالذكر فداء القلب فإنه قد جاء بيت الرب. sai da haka waɗannan sai da ba lokaci ne da za mu tsawaita abubuwa ba, amma dai ina roƙo ƙwarai mu gane cewa hatta wannan karɓar wazifa rashin lokaci. Amma sayyidina Ali shi ya fara zuwa wajen manzon Allah yace billani ala aqrab birik wa ahabbaha wa awsalaha ila rabbi. da Allah ku kai ne wata hanya mana da za ta sadar da ni zuwa ga Allah. manzo Allah sai da ya rike sarni sayyidina Ali yace qul la ilaha illallah qul la hasibu. to a ga sayyidina Ali la ilaha illallah, amma aka zo aka lakana mishi ta don ya same ta da izini. duk abin da babu izini, aure ba wali babu idda, shegu sun yawa ko ai aure ma sai da sallan ma. wannan sallan da muke yi, wanda ya sallah bai san sunnoni ba, bai san farille ba, bai san misabai ba, fa salatuhu ko kuka faɗi, ni dai ba ni na faɗi ba. kashe ita ma sallar sai an karɓe. to yau duniya ta riga ta tafi, yanzu hankalinmu a kwance yake, babu wani da wanda bai ɗarika da wanda yake ɗarika, yanzu ba a wani jayayya, kowa ta kan shi. babban abin da muke kira wallahi sunnatullahi, wanda mutum ya zauna yana da awar ɗarika kuma yana jahili, Allah ya kiyaye. a jahili a duhun nafsi, wallahi shi bai sai da cika duniya tam, amma me kawo duniya ku san shi ilimi ne. amma kun san abin da Shehu Ibrahim ji masu suka yace wallahi ya gano kuma ya koma ta nan. yace ya gane Shehu Ibrahim ya gagari duniya ne saboda san manzon Allah. yace ni ma yanzu na koma wajen shi, wallahi na riko sayar manzon Allah. duk wanda ya rike sayar manzon Allah zai zama lafiya. amma mu abin da ba za mu yarda da shi ba. ko Buhari ya zo tsaya nan a gaba na yace annabi na fitsari a tsaye, zan ce ƙarya kake. ko shi Buhari ne damu gashi ya ce iyayen annabi na wuta, sai in ya yi sa'a babban kama iyayen su zagi. ko Buhari ne damu gashi ya ce iyayen annabi na wuta, ni dai ba zan yadda ba. sai da na san Allah ya yabi mahaifiyar annabi Isa, ko bai yabe ta ba. wa maryama ibnati imran allati aka zafa ya fa nafakana fi mirina wa saka kalbi kalimatu rabbi ya kitabi wa kana man kadina. ko an yabe ta saboda ya ta haihuwa da annabi Isa da annabi Muhammadu fa za ka hada? ya kuma wanda ta haifi annabi Isa da wanda ta haifi annabi Muhammadu fa? annabi Musa, yadda duk annabi Musa ya kai, Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi wani irin kariya. ya yabi baban shi, ya yabi mahaifiyarsa, aka ce wannan matan mai daraja ne, ke aka ce mata siddiqatin, ke je ma ki ɗauki ɗan ki jefa shi a ruwa, ta yadda ta jefa a ruwa ya haure, aka ce mata mutumiyar kirki, ta kai matsayin Amina ne. billahi la ilaha illa ba ta kai gurin kasan tokan da Amina ta taka ya fita daraja. to amma mu damuwar mu ba magana, mu yanzu ba maganan wai an riwaya bane, me aka rawaito. in ka ce Buhari ya rawaito sai mu ce me ya rawaito. ba maganan an zo da buhu ba, ai buhun muna da yawa. akwai buhun masara, akwai buhun gero, akwai buhun shinkafa, akwai buhun yashi, ko akwai ko, amma ga buhun Qur'ani ta an zo da shi, da Allah karamin buhu ne. buhun Qur'anai tam karamin buhu ne, sai ga buhun yan dubu
shi ma wannan buhun ƙarami ne amma ku kun san dai na ƙur'ani za ku ɗauka ni kuma san da kuma dubu dubu domin idan na da fara da biyar da yi su ne ai balala ne sai da ka uwa ina jan hankali ƙwarai kamarin mu na kan da ku karɓi ɗari da shi tijani a riƙe ɗari da shi tijani mara Yusuf ya ce a yau mahaifinsa a kai Allah ya gafarta masa kafin mu mai yake ce ya tuna da na miƙe a nan sai ya tuna da zaman mu da Alhaji Ibrahim Allah jaddada masa rama da tawan garin nan da muka rasa da su dukkan har zuwa sai malam Ma'azu duka ba sai mun cewa ba musamman dattijo jagoran wannan gari liman ko Allah ya gafarta mu duka Allah ya jaddada musu rama ya hakuri ma haɗa fa yau akwai wani abu da zan isar insha Allah rana ita yau akwai taron mai girma dagaci Allah tabaraka wa ta'ala wannan jinkiri da aka yi na tafiya Allah ya sa ya zama alheri Allah ya sa ya zama alheri kuma Allah ya sa ka isa mu dai tun yanzu ba mu da wani sako gare ka sai dai ka gai mana dawa ba khalifa an ce shi a wani tijjani sharifi kuma a yadda ya faɗa shi ai ba an ce ba wani alaƙa ne ya sa ake samun sharifi a baƙaƙen fata ko a wani sanadi ne ya sa aka samu sharifi a baƙaƙen fata da asalin sharifi daga larabawa ne to shi ne yake neman shi tambaya to ga ku khalifa zai amsa wannan tambaya ai kai za ka amsa amma wani alaƙa ya kawo baƙin fata yake haddace alƙur'ani wani alaƙa baƙin fata ya samu salloli guda biyar me ya kawo baƙar fata da azumi me ya kawo duk waɗannan abu wace alaƙa ne ta kawo bayan balarabe ne aka sai khalifa dai amsa saboda hanyoyin in kamar malam mai tare ɗauko salsalan wajen mutum nawa ne yana da ko ba su ya bayar da shi ya faɗi bakar fata ne zai kai ya fara takarda yin dumurari to ji ba haka daga bakin sarkin ɗan alhaji insha Allah ta'ala wanda zai mana a takaice daga shi to bayan sarkin ɗan alhaji shi ne ke da yanin malam shafi'u amma kafin malam shafi'u akwai ɗan ƙarin bayani a cikin wannan tafiya daga bakin malam Shehu Malam Yusuf ɗan Alhaji Allah ya kyakkyawan sa kai ya da alkhairi. Khalifa ba abin da za mu ce sai dai godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Na tsaya nan ne kawai ni iya godiya ne. Godiyar nan ba zan yi don iyaka mu da muke cikin wannan majalisin ba. Wannan godiyar ni zan yi ta ne ga a madadin al'ummar mu gaba ɗaya. Ni in za a ce za a yi majalisi babban abin da ya sa nake son in halarci majalisi wallahi duk damuwan da nake da ita in na kasance a wajen majalisi na kan manta da ita kwata-kwata za ka ga ana majalisi mutane suna annashuwa mutane suna jin daɗi saboda ne ana faɗa musu ainihin bayan Allah nagartattu kuma ku ga idan muka lura da abubuwan da shehunan da suke ɗora ma kai wallahi kullum sai kama suke ƙara yi kun ga abin da nisa nake son kullum kuma ya zama to kowane majalisi ya zama yana cikan ya faka cika mu kun san jin daɗin mu ba da majalisin to billahi na bi rage mana ayyuka suke duk mai halartar majalisi wallahi sai ka ga sannu a hankali yana gocewa yana kaucewa daga manya-manyan laifuka ƙananan ma ba ta su ake yi ba
mu kuwa da zarar al'umma ta su ta saiti ta zama daidai shi ke nan mun more mun zauna lafiya za ka kwanta kai baccinka ba za a je cikin dare a ce wani tashi ba kai da safe ma ka samu damar baccin safe da ranar ma sai ka riga ni zuwa masallaci al'umma ta zauna lafiya duk za mu samu wannan ta wani hali ta irin wannan daidaiton ne wallahi ta hanyar majalisai din nan da malaman nan suke ƙura ma kai kawai na zaune da na ji wani ya yi wata tambaya sai na bushe da dariya sai na ce ma neman a to ya aka yi Bilal ya zama sahabi tuntun an faɗa mana bakin fata ne ko kuma ga shi sabon manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam alaji idan aka kira abin shawarar da zan ba wannan kwamiti mai shirya wannan majalisar kun ga idan har shehi zai kasance yana nan idan khalifa yana nan to ku daina ba su maudu'i dalili daya kun ga abin da ya faru ke na maskawa khalifa ya ɗauko ta rangai shi kanshi bai so ka zo ka zauna mushi a gaba kuma kai ka ba shi maudu'i yanzu an zo nan ka ba khalifa maudu'i ka ƙara zuwa ka zauna mushi a gaba dukkanin maudu'an da kuke ba shi idan suka ɗauko mu karan kanmu masu sauraron su ba ma son su bari ka ɗauko maudu'i ka ba shi to shi maka ba shi maudu'i ne aka ƙare ka zo ka zauna ka ga suna yankewa to ni shawara maudu'in da aka ɗauko a maskawa yau mun zo tandama ɗorawa za a yi iya inda suka tsaya in muka jefa yau ɗorawa za a yi iya yadda suka tsaya ran da muka jira a gaji ɗorawa za su idan kana son duka maudu'an ne inda ka ji su daga farko kana so ka ji su zuwa ƙarshe to kada ka bari majalisi ya goce ba duk inda aka kira ya zama kana nan gaba kaga kai ka same shi ke to mu da yanzu mun ji maskawa dama na san za a dora da ce ba fa zan yadda dandama ta kwace min ba tunda Allah ya kaddara mun za a yi da ni to ina nan in Allah ya kaddara nufayo za a yi da ni muna nan a gurin insha in kuma mun tashi muna da dururin da za mu zagaya mu bi mu je mu kalli ne aka gudanar a fayo insha Allah saboda haka ni wallahi a madadin al'umma muna mika godiya gare ku Allah ya saka muku da alkhairi kuma Allah ya ji kan iyaye hakika wallahi yadda aka bar mana bayan da kyau haka mu zo muke moranta muna fata Allah ya sa kuma ku bar bayan da mu ma bayan mu za su zo su mori yadda muke mora wannan shine babban addu'ar da zamu yi kwarai da gaske Allah ya kyakkyawan sakaya da alkhairi shehu mun gode Allah ya ƙara ma hajiya lafiya khalifa muna godiya Allah ya ji kan manya gaba daya dattawa na gari da suka gabata Allah ya gafarta musu Allah ya ƙara tara mu a majalisi na gaba mu ƙara kwankwada mu ji daɗi mu annashuwa kuma khalifa da kai ga shehi don Allah shi ne na fahimci duk abin da ya shafi zikirin nan wallahi da mun gane sirrin da ke cikin zikirin nan ma wallahi ko ba su zo sun ce mana ku yi ba za mu wallahi yana ɗauke mutum daga dukkanin damuwa da gaske ne kuma ga wani sirri amma zan faɗa ne kalifan shi zai faɗa mana ko shi ya faɗa mana idan kana aikata wani laifi kana so ka bar aikata wannan laifin ka kasa bari shehu khalifa ku ba mu ainihin zikirin da za mu riƙa mu dinga yi ba musamman ya guce daga gare mu ba sai dai mu wayi gari mun zama mutanen kirki Allah ya taimake mu Allah ya sa mu tashi lafiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa mai gina sarki Allah ya saka da alkhairi ɗan uwa wallahi saboda muhimmancin zaman da mai gina ta suka ya sani muna da mutane da muke a fada yanzu ta ba su ce da yanzu malam ya karawa yake kai
ya ga an yi fasta ɗin zikiri kuma zikirin nan na samu naka ni ne jagoran zikirin shekaru masu yawa sai shehu na da rai shehu ɗayar na raye muke zuwa gaban shi mu roƙo wa zai zo mana zikiri a fadan mai martaba sarki sami naka katuka ya san wannan da muna tafiya tare da mai girma hakimi unkuwa akan ɗauki waɗansu daga fadan mu je to zikirin nan yau amma saboda mahimmancin wannan gurin bai kamata a ce an yi zikirin nan ban zo ba na tafi can to sai daga ya kamata lalle in dawo in zauna a gida mu gabatar da wannan zikiri namu kuma gaskiya kusan na fi kowa jin daɗin wannan ɗan uwa da yawa mutane sukan tambayi manzon Allah menene maganin karatu a bamu maganin karatu sukan tambaye shi Ibrahim akan tambaye shi Ibrahim a bamu maganin karatu menene za mu rinka yi mu samu karatu menene in muka yi zunubi zai rabu da mu yaya za mu kamar yadda mai girma katuka ya faɗi ya za mu samu wannan to wannan abu ne mai sauƙi wanda annabi ya bada kowa ya bada har ma a ƙarshe babban abin da ke hana karatu ya zauna saɓan Allah ne sosai kuwa saɓan Allah yana hana haddan karatu to shi kai saɓan Allah ya za a yi a samu a bar shi to malamai sun ba da abubuwa da yawa amma bari an faɗi abin da manzon Allah ya faɗi saura suka rubuta duk mutumin da yake jin saƙo ya masa yawa ko kuma karatu baya ganuwa ko sana'a ta ki tafiya to an ba mu wuridin zikirin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin domin shine annabi Yunus da ya fita babu izinin in kai abu babu izinin Allah ai sabo ne Yunus ka zauna a gida Yunus shi kuma ka san mutane da sharri shi yayi an ce mar za a kawo azaba ne yaushe za a kawo azaba ya faɗi rana shi kuma Allah da yake abin da ya ga dama yake yi annabi Yunus ka gaya musu zan kawo azaba daga rana kaza zuwa rana kaza yace to ya gaya mu mutane shi kuma Allah ya ki kawo azaba to ana mishi dole ne to su kuma mutane yin irka ne sai ya zo yana zaune sai ya ce ni azaba sai a kai da kai ya azaba Yunus abu ya dame shi rasa inda zai shi ne lallaba ya gudu ya je fada komi za ta kife aka yi kara ko ƙuri'a aka kamo shi aka jefa shi falta kama hulsu kifi ta haɗiye shi kifi na haɗiye shi sai kawai ya turo Allah ya turo mishi wannan addu'a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin baba yana karanta wannan kifi ta yaji wanda ka san ana girka kayin ji a cikin shi wuta ya dame ya dawo tudu ya haɗe aman shi fito duk wanda ke yawaita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin wallahi tallahi zai rabu da zubai duk wanda ke son ma'aunin shi ya nauyi kana son ma'aunin ka ya nauyi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar dukkan su akwai adadi sai a fayo wassalamu alaikum